Zafi fa. Sannan ku da zuwa. Yawa barka. Ni tunda na miki wannan aikin na ga baki sake dawa ba har zuwa yau. Wallahi ina gaya maka na dan yi tafiya. Wallahi shi yasa. Sannan fa. Wallahi mai targaɗe na kawo. To yana ta fama da targaɗe babu inda bamu je a gyara ba. Shiru yaƙi. Hannu ne ko kafa? Kafa ne da muka zo ƙauyen nan nau. An ce kaf garin nan kai ka iya gyaran targaɗe abin nan har maganin mari. Wannan haka yake. Komai kana badawa. Wannan haka yake. Kuma kare yayi. Ai wannan kafan da nake giya maka ai wannan inda ta dan ƙara dan kwanaki kaɗan ai kafan nan da sai ta riɓe. Ta riɓe? Kai mana. Kafattawa dan wannan raunin da naji? Wallahi ina giya ma. Haji tunan sai zai iya shiga ciki. Giya maka. Tetanus wanda yake kawo lalura har mana kai ga yanke kafa. Shi din. Wallahi wallahi raji. Rike mun shi nace da Allah. Rike mun shi. Zafi fa. Malam da zafi. Rike mun shi. Sannu fa. Rike mun shi. I don't want peace. I want problems always. Subhanallah.